fiyano na waƙe Ali, sahabi ganin manzanmu kuma adali. Mijin Zara ne dangi musa hankali, kalifan ma'aiki ne sayyidi Ali. Yana cikin alul baiti ya abdali, Adam Gombe na yo tamburan ahali. Aliyu kai mun suturar ka dan kai Ali, waka ce ta barka da sallah nai ma Ali. Abana fi sallah dan isar Ali, bana fi sallah dan isar Ali. To barka da sallah nai wa Imam Ali, babul ilmi ka bani dan baduma. Barka da sallah nai wa Imam Ali, babul ilmi ka bamu dan baduma. Barka da sallah nai wa Imam Ali, babul ilmi ka bamu dan baduma. Barka da sallah na zo gidan Ali, Rabbana bai hikimar yabon adali. Zan waƙe Ali a ƙarabin hankali, mataimakin annabi Ali kai zamu bi. Rabbana salatai kai wa shugaba, ma'ana ma'aiki kakansu Zainaba. Sa Aliyu kalifansa babban uba, ƙaunar Ali baiti fa ta zama wajibi. Assalamu alaikum ya ku mutan gari, ku zo mu haɗu yau ɗaya kan mu yau ayari. Mai tabbatar Imamu Aliyu a cikin gari, yabon Ali ba malam gare ɗalibi. Ya faɗi mazo kar jikin shugaba, ki bani baiwa Zara na wuce gaba. Ki bani sirri baitoci sai ta zuba, ki sani a cikin aljanna ya Fadima. Barka da sallah nai wa Imam Ali, babul ilmi ka bamu dan badima. Matar Imam Ali da ke muke takama, ilahu ma na ce banki ya Fadima. Kai mu ma nake su batula ba tantama, san su farilla ne in ji Allahumma. Barka da sallah nai wa Imam Ali, babul ilmi ka bamu dan badima. Kogan aljanna Imam Hassan mai gida, da kai da Husaini nake bayani guda. Da ku na zo ni da ku za na koma gida, annabi ya faɗa cewa mu musu ladabi. Aya sayyada ina jin kishin ruwa, ya umma dan Allah ki san min ruwa. Na alkausara mai yaya duk damuwa, Adam Gombe naki ina bidar ladabi. A imma da annabi yayi ta cewa mu bi, daga Imam Ali zuwa Mahdi mu musu ladabi. Su ne kaɗai za mu bi in ji al'arabi, idan ka ƙi bin su a naru za ka yi gida. Barka da sallah nai wa Imam Ali, babul ilmi ka bamu dan badima. Alzaka-zaki labbai ka ya mai gida, ka bayyanar da Ali ne khalifa guda. Kai ne ka ce mu riƙe Husaini ba gargada, kai ne ka kawo shi'ar Aliyu rida. A Najeriya kai ne ka shiryar da mu, ba mu da lafiya kai ne ka warkar da mu. Idan na tuno wahalar da malam ka sha, sai in ji kamar kai ahlul baiti ne. Ya zagzaki, Sharif zagzaki, Shag zagzaki kai zuriyar Ali ne. A nan zan tsaya waƙar zana takaita, Adam Gombe na ni ne na rubuta, sannan a yau
babul ilmi ka bani dan